Ku da warhaka, a gurguje ina son nuna mana yanda za a yi converting ɗin wannan abun. So idan muka duba gashi nan akwai token kala kala NFTs a ƙarƙashin wannan asali wanda aka rubuta NFT a jiki ɗin. To total gaba ɗaya ɗin yana zuwa ya nuna maka cewa akwai ɗari, a'a ɗari da wani abu da sauransu. Abin da ya kamata ka yi shine za ka duba nan ne, nan naka ya kai ɗari? In bai kai ba, a nan akwai ne? A nan akwai? Sauran ma suna da shi. Idan akwai, to fa wannan wanda ya nuna ma cewa akwai ɗari ɗin za ka iya ka mai da shi ɗari ya zama wannan NFT nan yana da ɗari. Bari mu je mu ga yadda ake yi. Da farko za mu zo nan sama, mu taɓa wannan abun da yake saman nan. Yauwa ya buɗe sai mu zo mu shiga nan wato swap. Yauwa ya shiga swap. Yanzu abin da za mu canja shi ne sai ka duba za ka taɓa wannan na saman nan. Za ka taɓa shi wannan ba za ka taɓa shi ba. Kana so ne daga wannan ka yi converting zuwa wannan. So abin da za mu yi shi ne yanzu za mu taɓa na sama ɗin NFT na sama. To wanne ne kake da shi? Misali bari mu ce TSO wannan ne akwai. Za ka duba wanne ne kake da shi. To in ka shiga nan sai ka zo ka danna maximum na max. In ka danna maximum, ni da ke bani da shi. In kana da shi zai nuna maka abin da za su baka a NFT in an yi converting. So sai ka danna swap. Kana dannawa shi kenan zai kaɗan jira shi zai yi processing. In yayi ya gama sai ka koma ka je wallet ɗinka. Koma sama ga wallet sai ka tashi. So zai mai da kai sai ka je ka gani yaya nan ɗinka wannan ɗin ya kai ɗari. In bai kai ba sai ka duba sauran da in akwai ka yi haka. Ka yi repeating na abubuwan yanda muka yi. Ka yi su duk ka yi converting ɗinsu zuwa NFT ɗin. Kar ka manta na saman ne za a canja, na ƙasan za a bar shi a NFT. So haka za a yi. So wannan shi ne gajeren bidiyo ne dama. Na yi ne kawai saboda na nuna mana yanda za mu yi converting ɗin wannan abun. Wanda bai subscribe ba sai ya danna mana subscribe in sha Allah. In sha Allah.